lalle a watan nan sai kowa yayi kuɗi. Ina gaya muku yan amana ta, kowanku sai yayi kuɗi a watan nan. Sabuwar hanyar da zaka samu naira 10,000 ba tare da kasa ko sisi ba. Wannan garaɓasa ci gare ku, shi yasa nace ba za a bar ku a baya ba, sai na kawo muku wannan garaɓasar kuma kun amfana da ita. Ta ya zan yi ni dai in manta da ku? Ai ba zan manta da ku ba. Mu je zuwa cikin bidiyon za ku ga sirrin da yanda za ku yi. Sabuwar hanyar da zaka samu kyautar naira 12,000 a cikin sati cikin sauƙi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan ka mana like akan wannan bidiyo domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa a cikin wannan bidiyo, za ku ga wata sabuwar hanya da za ku samu kyautar naira 12,000 a tsawon sati ɗaya. Wannan wata sabuwar hanya ce da ta fito wanda kowa insha Allah in har dai ka yi aiki yanda ya kamata to za ka samu kyautar naira 12,000. Na san wannan labari zai muku daɗi, sannan kuma wannan hanya za ta taimaka muku musamman ga matasa waɗanda suke da buƙatar su ga sun samu kuɗi da dai sauransu. To wannan wani sabon application ne ko in ce wani sabon kamfani mai suna WikiFX. WikiFX kamfani ne da yake ƙasar China wanda aka ƙirƙire shi domin taimakawa masu harkar forex trading a faɗin duniya gabaki ɗaya. Hakan ne yasa suka ware wasu ƙasashe ko kuma suka ba da dama ga kowace ƙasashe domin a tallata musu wannan application nasu, wato wannan kamfani nasu, application nan nasu ya yaɗu a ko'ina. Hakan ce yasa suka ba da wannan dama wanda idan har ka musu aiki a duk ƙasar da kake to za ka samu wannan kyautar 12,000 a tsawon sati na aikin da ka musu. To na san wasu za su yi mamaki kan cewa ya za a yi kamfani yana ƙasar China amma kuma a ce a nan za ka samu hanyar da za su turo maka kuɗi bayan su kuma ba da naira suke aiki ba da dai sauransu. To wannan duk ba wani matsala ba ne. A kowace ƙasa ko kuma in ce a nan Najeriya suna da wato marketing cap ɗinsu, wato marketing manager wanda yake kula da hada-hadar su, na wanda shi ne za ka yi masa bayani akan kana so ka fara wannan business ɗin, wato kana so ka fara shi wannan tsari na samun kuɗin kenan. Da kamar sai kuma ya tura maka yanayin yanda za ka fara aikin. Da ka kammala aiki insha Allahu cikin sauƙi za a tura maka kuɗinka. Hanyar da za ka bi ka fara wannan aiki shine da farko a ƙasan wannan bidiyo da muka yi a description akwai link na wannan application. Za ka saukar da link na application ka yi download ɗinsa. Baya da haka kuma ga number nan wanda take kan screen, sannan kuma akwai ta a description da kuma comment na farko, wanda wannan number ne na marketing manager su, wato wanda yake kula da hada-hadan su na nan Najeriya. Za ka yi masa magana ne ta WhatsApp, saboda haka sai a ɗauki number a yi masa magana ta WhatsApp, a nuna mara kan cewa ana so za a fara shi wannan aiki da za a ba da 12,000. Da zarar ka masa to zai tura maka jadawalin yanda tsarin yake da kuma link ɗin da za ka yi inviting na sauran mutane. To ta haka ne idan har ka kammala tsawon sati za ka samu kyautar 12,000. Baya da nan kuma idan ka kammala to ruwanka ne ka sake ci gaba da yi, ka sake samun wata 12,000, ruwanka ne kuma ka bari haka. To duk dai yanda ka yi. To wannan dai hanya ce mai sauƙi da za ka samu 12,000 ko sama da haka ma, fiye da haka ma za ka iya samu. Saboda haka wannan hanya ce da nake shawartar dukkanin wani mabiyin wannan channel da ya ƙoƙari ya zo ya jarraba, domin kuwa ya fi a ce kana kashe datanka a banza ga aikin da za ka yi ka samu kuɗi. A banza ma kana iya ɓarnar datanka na kallo a YouTube da dai chatting da dai sauransu ba tare da kana samun wani ribar komai ba. Amma idan ka zo ka yi wannan admin ko kuma in ce marketing nasu magana, to cikin sauƙi zai baka aikin wanda za ka dinga yi ko banza kana aiki kowane lokaci, sannan tsawon sati a biya ka kuɗinka. Saboda haka sai a yi masa magana ga number sana kan screen, sannan kuma a comment na farko akwai, sannan a description akwai. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Allah ya ba da sa'a.